amarya ammi amarya ga bikinki ammi amarya kai ku taso yau za mu je bikin bulin ango mun yi murna yanzu babu ƙarya amarya ammi amarya ga bikinki ammi amarya kai ku taso yau za mu je bikin bulin ango mun yi murna yanzu babu ƙarya yanzu waka ta zan yi gun amarya ita da ango tun da babu ƙarya sun yi aure ne kan ginin masoya ba su ha'inci ba su cuta juna ba na bulin ango iya sani na zai rike ki da kyau babu cin amana ba na bulin ne mai mutunta kowa na kowa ne kai kana da girma mai taimako kai ne miji na ammi ba na bulin ango na ce na kowa sai ku zauna tare ku mutunta juna yanzu kun zama ɗai sai ku damƙe juna ba na bulin na san kana da girma ka yi aure yau kuma ka ƙara kima na gano kin ji amarya ki tsaya ki ji zancen girma ammi amarya ranar aure kin tare domin al'umma bulin ango na ga masoyan ki suna da yawan alfarma ammi amarya auren ki akai salura bulin ango zama na lumana tun da can kin san kara ammi amarya ranar aure jama'a sun taru masoya bulin ango ammi amarya bulin ango ba ƙarya nai muku murna aure sunna ta maiki ammi amarya Allah ya yarda masoya da bulin ango kauna ta kai su ga auren soyayya ammi amarya Allah ya yarda masoya da bulin ango kauna ta kai su ga auren soyayya sarki na sarauta kai ne farko ammi amarya kai mana komai wakar da muka yi ta yi karko bulin ango duk waka ta nasara Allahu ka miko ammi amarya maki auren sunna ango da amarya soyayya ammi amarya Allah ya yarda masoya da bulin ango kauna ta kai sanga auren soyayya rabu kai ta salati gun annabi shine komai ammi amarya darajarsa muke ce aure sunna an yi maimai bulin ango Ali da sahabbai su ne suka ce ayi komai an tafarkin sunna aure dan shine ribar soyayya ammi amarya Allah ya yarda masoya da bulin ango kauna ta kai sanga auren soyayya ammi amarya shawara ta a yau zan baki ammi amarya zama na lumana angonki yana kaunar ki bulin ango ki masa biyayya
ladabi sauke haƙƙinki. Na san ki da wannan sai ki sake salo a zaman ku na soyayya. Ammi amarya Allah ya yarda masoya. Da bulin ango kauna ta kai su ga auren so. Bulin ango kai ne gata na amarya. Ammi amarya Dan ka san kurna gun zaki tafi magarya. bulin ango Kare haƙƙi an maka shaida ba ka da sanya. Ammi amarya. Ga ammi amarya ka kula ta ka kare mutuncin soyayya. Ammi amarya Allah ya yarda masoya. Da bulin ango kauna ta kai su ga auren so. Kun musu nisa makiya kun bar su da fama. Ammi amarya Ammi amarya bulin ango yau kun girma. bulin ango Yo aure kun kuma samun babbar dama. Ammi amarya. Da za ku kula da mutuncin juna kun yo gadon tarbiyya. Ammi amarya Allah ya yarda masoya. Da bulin ango kauna ta kai su ga auren so. Tabbas aure ne kima zan yi azanci. Ammi amarya In ka ga mai aure to malam ba shi da kunci. bulin ango Shi kwata zuru tun da can ba shi da yanci. Ammi amarya Mai kwanan shago daure ka shigo layin yan soyayya. Ammi amarya Allah ya yarda masoya. Da bulin ango kauna ta kai su ga auren so. Cikar kimar ka shi ne malam ka yi aure. Ammi amarya Cikar darajar ki yar uwata ɗakin aure. bulin ango Ni amarya bulin ango yau kun tare. Ammi amarya. A zaman ku na aure sai ku buɗe babban shafin soyayya. Ammi amarya Allah ya yarda masoya. Da bulin ango kauna ta kai su ga auren so. Ammi amarya bulin ango ina ban kwana. Ni ne zaki a fagen waka nai suna. Muna ta sarauta waƙar babbe har ma suna. Siyasa wannan in ko na buga ta ana cewa ayya.
amarya ammi amarya ga bikinki ammi amarya kai ku taso yau za mu je bikin bulin ango mun yi murna yanzu babu ƙarya amarya ammi amarya ga bikinki ammi amarya kai ku taso yau za mu je bikin bulin ango mun yi murna yanzu babu ƙarya yanzu waka ta zan yi gun amarya ita da ango tun da babu ƙarya sun yi aure ne kan ginin masoya ba su ha'inci ba su cuta juna ba na bulin ango iya sani na zai rike ki da kyau babu cin amana ba na bulin ne mai mutunta kowa na kowa ne kai kana da girma mai taimako kai ne miji na ammi ba na bulin ango na ce na kowa sai ku zauna tare ku mutunta juna yanzu kun zama ɗai sai ku damke juna ba na bulin na san kana da girma ka yi aure yau kuma ka ƙara kima na gano makiya yau suna da suwa da ka bar su a can suna ta hamma kar ka bar makiyan nan su samu dama kai adalci sai ka samu lada shi zaman aure ya zamo ibada gashi nan sunna ne na mahamuda na ga tallan auren ku a jarida kuma sannan an bubbugo kalanda ko a 2020 muna ta shaida babu auren da ya kai yana ku girma ammi mai ilimi ce tana da kima yar gida na mutunci kina da girma ba na bulin daraja ka ƙara girma ka yi woga dogon su abba kai ma ka wuce zagi dan kwa baka illa tunda komai sai ka yi bismillah ammi ta yarda da lamunin ta'ala shi yake komai babu kila kala sai ku ce Allah alhamdulillah godiyar Allah sai mu yi ta jimla kai ku tafawa ammi ce amarya ba na bulin ango gurin amarya ku tafawa ammi ce amarya ba na bulin ango gurin amarya amarya ammi amarya ga bikinki ammi amarya kai ku taso yau za mu je bikin bulin ango mun yi murna yanzu babu ƙarya amarya ammi amarya ga bikinki ammi amarya kai ku taso yau za mu je bikin bulin ango mun yi murna yanzu babu ƙarya ni da Allah zan fara baituka na yake mun komai alam marina zan yi wakar aure kana gani na ba ni ikon aiki dare da rana yarda in nayi wakar ta dinga suna ba ni ikon ture su mai kiyana in ta yin ta suna ji suna gani na kare harshe na kar ya furta barna amarya ammi ce